Da gaske ne rayuwar da muka san ka da ita a baya ba taka bace? Tabbas ba ta bace. Kirkirar ta ne. Ban kuma kirkire ta domin in cutar da kowa ba, sai da in sama wa rayuwata wani abu da ta rasa. A iya fahimta ta, a iya tunanina, idan ba hakan ne ba zan taɓa samun rayuwata abin da take so ba. Idan har kuma ba ta samu ba, to tabbas rayuwata za ta kasance cikin haɗari. Imma in mutu ko kuma rayu ina mai saɓon Ubangiji. Kai abokinsa ne? Ni abokinsa ne. Me ka sani game da shi?